Anta Hafsa, dama akwai wata magana da nake so in faɗa miki. Ina sauraron ka. Ban san yadda zaki ɗauki maganar ba, amma ya zama dole na faɗa miki ko na samu sauki a zuciyata. Allah sarki kanina. Wannan wata iriyar magana ce. Ina sauraron ka. A gaskiya Anta Hafsa, a duk lokacin da na ganki, nakan tsinci kaina a cikin irin wani yanayi, wanda ni kaina na kasa fahimtar wani irin yanayi ne. Sai na ji duk duniya babu wanda nake son gani sai ke. Nakan ji ba muryar da nake son sauraro sai taki. Nakan ji ba ni da wani buri face na kasance tare da ke a koda yaushe. Idan dai na fahimce ka, so kake kace kana so na kenan ko? Kwarai kuwa Anta Hafsa, ko shakka babu, zuciyata ta kamu da matsananciyar ƙaunarki. Lalle ku yaran nan. Ka raina min hankali. Yanzu ka kalli tsabar ido na ka rasa wacce zaka ce kana so sai ni? To ina so ka sani. Ni ba sa'arka bace kuma na fi karfin ka ta ko ina kar ka ƙara zo min da irin wannan shirin. Sannan ina maka gargadi na ƙarshe. Kada ka ƙara tarata da irin wannan shirin. Idan kuma ba haka ba, zan ci mutuncinka. Haba Anta Hafsa, kar ki manta ke fa mace ce mai ilimi, wadda ta san ya kamata, sannan kuma wadda ta san darajar ɗan adam. Ko kin manta cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matarsa ta farko na Khadija ta bayi shekaru kusan 20, amma hakan bai hana ya aure ta ba. Shin mu laifi ne dan mun yi koyi da sunnar annabin mu? Me yasa zaki hana ruwa zubowa yayin da hadari ya haɗo? Me yasa zaki hana ganyayyaki zuba yayin da iska take kaɗa su? Gaskiya ka gani, maganganun ka masu matuƙar ratsa zuciya. Kuma na fahimci ba shekaru ne ilimi da hankali. Hakika na ji daɗin dawo da ni hanya da kai. Kuma na gode sosai. Sannan ina maka albishir da cewa na baka zuciyata a matsayin tukuicin wannan tunatarwar da kama. Shi lamarinso zuciya yake tabawa, ki yadda da ni so da ƙauna.